Aduh bobo. Wajib family da. Aski nake so Allah yi mun. Aikin mu irin na hukuma za ka mun. To. Irin na hukuma za ka yi. Ka gane shi ai? Allah. Kaga aike ka da cikin daɗi. Dan sassauta mu mana. Afiya. Allah ka ya mana. Aduh bobo. God have mercy upon us. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jesus!